ni abin da nake so in gaya maka in ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru wannan mugun alkaba'in da kake wa al'umma ba daidai bane ba wallahi sai na gaya ma gaskiya ko kana so ko ba ka so sai na gaya ma gaskiya kullum kai baka da wani fatan alkhairi a bakinka sai dai ka abu da kaga ki dai ka kyalin tukuna lokacin da kake zuwa kasuwa kake tallan maganin ya daina siwa kenan ka dara koma wa'azi kuma haka kace haka nace ka ta kaman waje ko ruwan gida na ne maka Allah kai wannan mutum mai da ka take Allah ina ga sallar kama ba karɓa take ba kai ba ka da aiki ka zo ka cika min kunne surutu to me amfanin fito kobar gidan huta ban Allah ka zo kai min shiru kai baka ce salamu alaikum ba kai dunkunkun kawai ka zo ka zauna a wajen mutane wannan ai ba yi bane bata mun rai akai wallahi mata ta bata da mutunci na mata komai na rayuwa na kawo kayan abinci na kawo kalanzir na wai akan ashana saboda rashin mutunci na mata wai ta kin abinci akan ashana fa ka ci ubanta ban ci ba ka dirke ta tukuna a gidan ko baka dirke ta ba ba abinda na mata abin ne ya bata mun rai kaga na to ina jin haushi to baka da hankali saboda me kace Allah ai hankalinka ta gwada a mizani ta tabbatar babu bari ga ma gaskiyar lamari me yasa to kace mun haka matan yanzu ba a lallaba su ka same ta ka ubanta kuma kai mata shika uku rigis ba wai kar kai ɗaya ko biyu in kai ɗaya ma ka nuna akwai kauna ko biyu kai mata uku kawai Allah kuma in ka tashi sakin ta ma in kyakkyawa ce kar ka sake ta salin alin kai mata tabo a fuska Allah kuwa hauka ake ai yanzu bari in gaya maka ji matan yanzu kai yanzu yanda ta yi ma laifin nan idan kai kake mata wannan laifin ba za ta ce ma komai ba ke irin biyun daren nan kowa ya bacci ta tabbata ɗan bijinin ɗin unguwar kuma sun yi wani layin sai ta limama wuka Allah kuwa kai Allah abokina fa ka san ni fa akwai tsoro fa ba na son mutuwa yanzu fa wuka fa ka ce to he ka bugari duk kai daɗe ka san dai duk da ka mutu limama wuka za ta yi ina gaya ma maganar nan wallahi limama wuka za ta yi Allah wasa ne daɗin auren ɗan bariki kenan ai in mace ta cika hegiya ko ɗan bariki kamata ta aura ko ɗan wiwi ko ɗan giya Allah idan canjin sa naira 50 ne ka takal ba zai baki kice bare ba in ba za ki lanta bai dai a hakura kar ya baki ya rasa na sigari ko wiwi kuma ko zancen nan fa haka ne ba wallahi zancen nan haka zuwa za ka sake ta kuma ina tabbatar ma in ka tashi sakin ta ma kar ka sake ta salin alin kai ma dirke ta sosai duk abin da zai fare faru uku kana wasa da rai kana wasa da rayuwa Allah abokina to barin ga maka ji in ma baka sake ta ba abinci take da baba abinci take da to gobe za ta iya gwada ka da wuka kai asan kuma wallahi ba na son to matan yanzu kawai yanzu ba ma wani kaheji da suke kai musu laifi kawai neman ruwan cikin ka suke su gwada ka da wuka karfe 2 dare kai Allah kai ka sake ta ho yar waye sake ta shika uku karke mata ɗaya ko biyu uku in ma baka iya rubuta ba ka nan rubuta ma Allah wallahi na gwana da wani kai haba ayin duka na ka ake karewa abokina dan shawara hakan za ka je ka sake ta wallahi hakan ni na ga ma marsusu yawa wallahi ba na son ka fita ka bani kuma ke da kike wannan abun da ina da cinyau da na gobe me zai fitar da ni wallahi ba na son ka tafi dole dai za ta saka na barka ka fita ai idan ina da cinyau da na gobe ba abun da zai fitar da ni sai ne wata di ina nan komai sai dai in tura karɓi mana aji ka kamar da gaske Allah da gaske ne ke in ana arziki ai ba ya ai barin ga miki kiji ina in canjin ne ma ko ka ba su a ɗaki a'a ban basu ba ai suna nan la a to kuma rike nan wannan mai ruwa zaki biwa to shikenan ki ce ci gaba da zuba ruwan shi ya san lissafi zuba ruwan kullun ya dinga kawa kin san yanzu da wanki da wanka ai ba zan dinga saka je kyaki ka ganka kana ji mu mana a ba ku wanke ai ba san yanzu ni zan tafi to Allah ya kiyaye ni baby no wannan kula da kaina ai kan na je ne ba ba za ka karba mun ba kai sai ka dawo bye bye Salamu alaikum. Alaikum assalam, me ruwan ne? A'a,
Aminin mai gidan ne. Ya na ganki anan? Kamar yaya ka ganni anan? Ai gidana ne nan. What? Kai zan ce me ya kaka nan? Gidanki? Kwarai ma kuwa. Kina nufin Malam Salu shine mijinki? Shi dai kadai na sani a gidan nan. Farin ciki na kenan kake nufi. Shine angon nawa ai. Farin cikinki? Kwarai ma kuwa. Abin yana baka mamaki? To ni kuma bakin ciki na. Ani na bakin cikin gani na ma da kai a cikin gidan nan wallahi saboda asara ne. Wallahi kuma sai ya ci kutumar ubansa. Wallahi tallahi akwai yaki a garin nan. Wasa ne? Ni zai wa haka? Ka tada bumabumai idan kana so asara dai ka riga da kayi. Ni zai wa haka? Za mu haɗu da shi. Wallahi za mu haɗu da shi yau gaba ɗaya ko ni ko shi. Kai ban Allah. Wallahi kai nake nema don kutuma. Kai ni za ka yi haka? Na nema. Ni za ka zuga in saki matata saboda rashin mutunci irin naka? Da ne take matarka amma yanzu ba matarka bace. Kowa yake bai ma kamata ka higa mun gida ba. To kai za ka ce ba matata ba? Abuya, sake dan Allah, sake shi. Ayatul lahi. Sake shi inji, sake shi. Ku yi hakuri. Ni na sake shi. To sake shi Abuya. Saboda kai zan cika shi. Na yadda. Me faru? Ni sai wa rashin mutunci ya sa na je na saki matata ina shiga gidan na ga ya aure ta. Wasa ne? Saboda dan marasa mutunci ne shi. An zo gudu. Wannan tsinanne ne, gogaggen tsinanne. Ka gani nan? Dan dambe ne ni shahararre na yi shahara a dambe. Na buge Ibola, na buge mai takwasara a Sokoto. Aka bani auren wata falleliyar yarinya na auro. Haka kurin akan sabulun wanka muka samu matsala da ita. Wannan tsinannan isa na sake ta. Wobi aure. Shi dama ya saba haka kenan. Wannan kaga baka ganshi a wuta ba? Wasa ne? Karo shi ne irin gundun din idan ne shi. Ko irin ada na tanda da samuda da suka saba Allah wanda ba zai yafe musu ba. Kaga ya kaji. Magana nan duk ta wuce kawai ni na yafe muku. Banga. Ya yafe mana. Kai ma ya wace. Ya kaji. Ba an dogo. Ni sai wa rahin mutunci wannan? Da ka ga ma bindiga to ka zan siyo. Wallahi daga can zan bindige.